Amsu assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Yan uwa kyawa da bakan internet baki daya. Barkan ku sai kasancewa ne a cikin wannan sabon playlist da muka dauko muku kuma ci sabon bidiyo na kalmomin cybersecurity wanda zamu dinga fassara muku su zuwa Hausa. Kasancewar mafi yawancin kalmomin suna da sarƙaƙiya wurin fahimta. So wannan playlist mun kirkire shi ne domin beginners wanda suka shigo a harkar tech ko kuma in ce suka shigo a harkar IT ko kuma bangaren kwamfuta wanda kalmomin cybersecurity suke musu wayan fahimta. Ok, so yau muna 3 ga watan 4 kamar yadda kuke gani shekara ta 2026 ni mai wannan video sunana Fulani. Ok, so muna postin wannan video ne akan channel namu na Arewa Cyber Academy duk ran Narba karfe 8 na dare. So wannan playlist za ku duba akan playlist na channel namu kalmomin cybersecurity zuwa Hausa. In kuka duba akan playlist na wannan channel za ga wannan playlist wanda yake dauke da wannan bidiyo da muke muku yanzu, ba bidiyo ɗaya muka yi ba biyu ba uku ba. Okay, so abin da zamu tattauna akai yau shine cybersecurity. Okay, so na san za ku tambaye kanku menene cybersecurity. Okay, so kalmar cybersecurity tana nufin wanda aka fi sani cybersecurity wanda aka fi sani da tsaron yanar gizo shine tsarin kiyaye na'urori sabobi wato computers kenan da suke online wanda kamfanin suke hosting na informations nasu akan duniyar internet, wayoyin hannu da dukkan bayanan sirri daga harin miyagun mutane da ake kira hackers. Okay, so cybersecurity kaman shi an fi sanin shi da irin tsaron yanar gizo wanda mutane suke koyon wannan fasahar ko kuma in ce suke koyon wannan ilimi domin su ba kwamfutoci kariya da kuma servers da wayoyin hannunku da kuma duk abin da kuke amfani da shi wanda yake communication a duniyar internet. So shi wannan bangaren na cybersecurity ana nufin kaman ka ba mu abu tsaro, misali irin kwamfutocin ku da kuke aiki da su a tsare muku bayananku ba tare da wani yayi access na bayanan nan ba, ya samu access da information na ku kuma in ce ya samu damar shiga cikin bayananku da kuke boyewa. So kaman cybersecurity ana nufi anan kaman ilimi ne da yake tabbatar da cewa an tsare muku data naku a online ba tare da wani ya samu access da su ba. Okay, so wannan fannin yana tabbatar da cewa babu wanda zai iya shiga cikin bayanan mutum, kamfani ko gwamnati ba tare da izini ba domin canzawa, sacewa ko lalata bayanai. Okay, so shi wannan tsarin na ilimin cybersecurity da aka zo a duniyar internet da muke ciki yanzu, so za ka kalli cewa mafi yawancin mutane da suke rayuwa a wannan zamanin namu suna da sirrika da suke boyewa akan wayoyin hannunsu, na'urorinsu na tafi da gidanka wato laptops kenan ko kuma desktops. So muna ajiye informations namu da dama a kai sama. Okay, so inda muke ziyarta da muke ma'amala da su, bayan nan kuma muna da sirrika da dama wanda na tabbatar da ko kai da kake kallon wannan bidiyo kana da sirrin da kake ajiyewa a wayanka wanda ba kowa ya san da shi ba. So ta haka ne gwamnati ta kirkiro wannan tsari ko kuma in ce mutane suka kirkiri wannan tsari domin ba ma bayananku kariya a duniyar internet. Kamfuna suna da wannan tsari, gwamnati tana da wannan tsari da kuma waɗanda ya kamata a ce sun kula da bayananku da suke kan online ba tare da wanda ba su da access na information naku su yi access na wannan information su cutar da ku. Okay, so babban makasudin wannan tsaro shine tabbatar da abubuwa guda uku. Okay, da ake kira CIA triad, wato anan ma'anar CIA anan shine confidentiality da integrity da kuma availability wanda insha Allah za mu yi magana akan su yanzu nan. Okay, so idan aka ce confidentiality ana nufin sirri, a tabbatar da cewa bayanan nan naku ku kaɗai kuke da access da su, wani wanda ba ku ba zai samu damar ganin wannan bayanan ba. Misali yana da hoto akan wayata. Okay, so kamfanin wayata su suke da alhakin tsara wannan hoto wanda ba zai ba wani dama ko kuma ba za su iya ba wani dama ba wanda ba ni ba ya iya shiga cikin wayata remotely ko kuma physically ya iya kallon wannan hoto. So su za su kawo matakan da za su iya tsare min wayata ta yadda za su hana duk wanda zai shigo daga baya ya ce zai kalli information da suke kan wayata, za su tsare shi, su suke da wannan alhakin kenan. Okay, sai mutuncin bayanai wato integrity, a tabbatar da cewa bayanan nan dai da suke kan wayanka su ne ba wanda zai iya shigowa ya lalata su. Kun ga mutuncin su ya tsaro kenan. So ko a Hausa aka ce mutuncin abu ya zube ana nufin abin da yake boyo an riga an san shi. Okay,
So da kuma samuwa wato availability. Abin da ake kira da availability a bangaren cybersecurity shine a tabbatar da cewa duk sanda aka nemi wannan bayanan naku za a iya samun su. Misali kamar da na baku misali akan hoto da yake cikin wayata, so kamfani za su tsara wannan hoton sadda duk na nemo shi akan Google Cloud nawa zan same shi. Kamfani za su tabbatar da cewa wannan information nawa yana nan available duk sanda nake bukata zan iya samun access da wannan information nawa. Okay? So ma'ana ana son tabbatar da cewa bayanan sirri suna kasancewa na sirri. So kamfanin da suke baku kariya za su tabbatar da cewa duk bayanan da suke naku ne na sirri za su ci gaba da kasancewa na sirri ba tare da sun ba ma kowa access ba akan wannan bayanai. Okay? Ba a canza su ba tare da izini ba, kuma duk lokacin da mai shi yake buƙatar shi zai same shi ba tare da matsala ba. So wannan shine tabbaci da ake so a samu daga kamfanin kula da kwamfutocin ko kuma wanda suke baku tsaro. So wannan confidentiality da integrity da availability shine suke tabbatarwa a koda yaushe. So idan datan ka ba abun da ya same ta, idan datan ka ba za a iya canza ta ba, idan datan ka za ka iya samun ta a duk lokacin da ka samu, to cybersecurity ya ƙare. A nan ne cybersecurity ya ƙare, saboda za ka iya samun access na information ɗinka a duk lokacin da kake so ba tare da an canza masu ba, kuma baka da fargaban ga wani ya san da su. Kana da privacy kenan, kana da sirri, ba kowa zai iya access na information naka ba ma wanda zai iya sai kai. Okay? Kuma duk lokacin da kake bukata za ka iya samun su, kuma da tabbacin cewa ba za a iya canza wa'annan bayanan ba, yadda ka bar su haka za ka zo ka same su. Okay? So kun ga kenan idan wannan abubuwa guda uku suka haɗu, cybersecurity ya samu. Cybersecurity shine ya baka kariya daga attackers da za su iya attacking naka su samu information naka. Ina fata mun fahimta. Okay? So a zamanin yau kusan komai namu yana kan yanar gizo, kamar yadda na baku labari a farkon bidiyo. Komai, wani ma yana da sirrin da ko abokin shi bai san da shi ba, amma kuma wayan shi ta san da wannan sirrin. So muna aje abubuwa da dama akan wayan mu, tun daga asusun banki, hotuna, har zuwa bayanan lafiyar mu. Idan babu tsaron yanar gizo, rayuwar mu da tattalin arzikinmu za su kasance cikin hatsari. Okay? So cybersecurity yana taka muhimmiyar rawa. Kun ga muna ajiye kuɗi a cikin wayoyinmu, muna ajiye information a cikin wayoyinmu, muna ajiye sirrika a cikin wayoyinmu. So idan ba wannan mutanen da suke bamu kariya, kuma idan ba wannan ilimin na bada kariya, rayuwarmu tana cikin barazana. Because mutum zai iya so ya shiga cikin device naka, ya ɗibi information naka, kuma ya je yana watsa su a public, wanda zai sa in ma na ɓata suna ne, sunan ka ya ɓace kai tsaye. So kamfanin waya dare da rana suna ƙoƙari su ga sun ba muku kariya bisa ga alƙawarin da suka ɗauka na baku kariya akan information ɗinku da kuka ba su hannu da hannu. So kaka ɗauka cewa wai wayanka ba masu tsari maka ita. Suna da masu tsari maka ita sosai, because wayanka da kake gani kaman kamfanin da suka ƙirƙiri wannan wayan taka suna biyan mutane a can bayan fage domin su ga cewa sun tsare wannan wayan taka ba tare da ka shiga cikin wani al'amari ba na barazana ko kuma na rashin tsaro akan wayarka. Okay? Okay, don haka koyon wannan fanni ba kawai aiki ba ne, babbar riga ne na kariya ga al'umma baki daya a wannan karni na fasaha. So kakka yi tunanin wai idan ka koyi cybersecurity wai kai ka koye shi ne don ka koyi skills haka. A'a, kamar ka tabbata cewa idan ka koyi cybersecurity kamar ka sa wata riga ce wadda za ta ba al'umma kariya a cikin wannan zamanin da muka shigo na duniyar internet. Okay? So za mu duba topic na gaba, wato manyan rabe-raben cybersecurity types. So manyan rabe-raben cybersecurity types, kamar da na gaya muku cewa kariya ake bayarwa. So kun ga kenan ba zai yi a ce duka fanni ɗaya ne ba. Okay? So akwai wanda suke ba ma waya kariya, akwai wanda suke ba ma network kariya, akwai wanda suke ba ma applications kariya da sauransu. So bara mu duba su. Okay? So na ɗaya muna da network security, wato su ne suke kare hanyoyin sadarwa networks daga shiga baki. Okay? Daga shigar baki. Okay? So idan aka ce network security, mutane ne da suka kware wajen kula da na'urorinku da suke kan duniyar internet. Yanzu da zaran ka kunna data, the first step abin da zai faru shine ISP wanda suke baku service za su ba computer ka IP address. IP address, in kuka duba akan wannan playlist mun yi video akan IP address, samu muku cikakken bayani akan IP address. Okay? So idan suka ba computer ka IP address, za ta samu damar communication da other computers da suke online. So wannan haɗuwar da suke shine network. So kuma akwai wanda suke zaune su kuma suna kula da me yake shiga yana fita tsakanin computer ka zuwa computer wani. Idan sun ga abin da bai dace ba za su dakatar da kai. So su suna kawo ɗauki ta wannan fanni. Okay? So sai application security, tabbatar da cewa manhajoji wato applications kenan kamar WhatsApp
ko banki ko asusun ku na banki irin opay haka da sauransu ba su da kofofin da barayi za su shiga. So su kuma application security da rana suna kokari su ga cewa manhajojin ku da kuke aiki da su ba yace za a yi a samu wata kafa da za a shiga ciki a cutar da ku. Misali idan ka sauke WhatsApp, so WhatsApp ɗin da ka sauke suna da team members da suke kula da kafofin sadarwa na manhaja ta WhatsApp wanda iya WhatsApp suke ma aiki, okay? So suna kula da information da suke shigo a cikin WhatsApp da wanda suke fita. So idan kana magana da abokanka aka turo maka wannan malicious application, haƙƙin su ne su sanar da kai cewa kakkai installing na wannan application because it is highly dangerous. Za ka iya cutar da kanka ta hanyar amfani da wannan application din. So kun ga kenan a takaice kowane kamfani ya zama dole ya ɗauki masu kula da ɓangaren tsaro na wannan manhajan tashi da yake amfani da ita domin tabbatar da cika alƙawalin da ɗaukan ma customers nashi. Okay, so sai information security. Wato kare asalin bayanai su kansu data kenan ko suna kan kwamfuta ne ko kuma suna kan takarda. So waɗanda kuma suke ɓangaren information security su it doesn't matter a ce information suna kan kwamfuta ko suna kan takarda. Za ga akwai kamfanin da suke da document wanda suke rubuta sunayen customers nasu da kuma wani information da yake muhimmin information ne. So a wannan bangaren su kuma sun kware ne wajen ba informations kariya, wato ba bayanai kariya. Ba yace za a yi su bari a shiga cikin bayananka a yi maka abin da bai kamata ba. So information security mutane da suke kware wajen ba da kariya ga bayanai. Okay, so na hudu sai cloud security. Kare bayanai da muke adanawa a cikin cloud kamar Google Drive ko kuma iCloud. Su kuma wannan bangaren team members kun san muna da memory card na online wanda muke ajiye information cikin mu kamar hotuna ko kuma applications haka wanda muna jin daɗin adana kayan mu a ciki saboda mun tabbatar da cewa ba wanda zai iya same su a can sai mu da muke da access da wurin. To kun san me yake faruwa a bayan fage? Kamfanin Google ko kuma kamfanin iCloud na iPhone suna da team members ko kuma suna da ma'aikata wanda suke biya duk wata ko kuma duk wani lokaci domin su iya gano wannan ba shi yake da alaka da wannan kayakin ba, saboda haka ba za mu bari ya gansu ba. So information da suke kan Gmail nawa ba za ku iya ganin su ba ku saboda ba ku da access da Gmail nawa. So su suna tabbatar da tsaro akan information da kuka ba mu kuka ce su aje muku. So suna da ma'aikata da suke aiki dare da rana domin kare waɗannan bayanan. Okay, so sai critical infrastructure security, kare manyan ababen more rayuwa kamar wutar lantarki, ruwa da tsarin sufuri. Okay, so su kuma an ka karanci critical infrastructure security za ka yi aiki a airport domin kula da zirga-zirga ta jirage ko kuma za ka yi aiki a banki domin kula da abubuwan da suke shiga da fita a cikin banki ko kuma za ka yi aiki a kamfanin NEPA ko kuma kamfanin ruwa wanda duk wannan suna da masu kula da wannan tsarin kamar da kuka ji sunansu su ne critical infrastructure security. Ok, to ta yaya za ka zama ƙwararre a wannan fanni, a ɗayan wannan fanni, ta yaya za ka zama ƙwararre? So yanzu a ce wannan bayanin da na ya kama hankalinka kana so ka zama cybersecurity expert. So ta yaya za ka zama? Ok, so idan kana so ka fara wannan tafiyar a matsayin sabon koyo ga matakin da ya kamata ka bi. Ok, so in kana son ka fara karatun cybersecurity za mu ɗora ka akan hanya. So mai rubutu ya ci gaba ga matakin da za ka bi. Na ɗaya shine tushe, wato fundamentals, sanin yadda kwamfuta ke aiki da kuma yadda yanar gizo networking ke aiki kenan. So anan akwai abubuwan da nake so in nuna muku. So kakka ji an ce wai ba network ka yi tunanin cewa wai ba za ka yi kira ba na wayanka. So network bai da alaƙa da wayanka. Okay, so idan aka ce network ana nufin haɗakar kwamfutoci da suka haɗu wuri guda don su tura ma junansu information. Wayanka da ka kunna data, wayan abokinka da ya kunna data, wayan mamanku da ta kunna data, wayan babanku da ya kunna data sun haɗu, za ku iya communication da juna, su kun haɗa abin da ake kira da network. Wannan tura information da kuke tsakaninku, wannan ya tura ma wannan hoto, wannan ya tura ma wannan audio, abin nan da kuke yi na tuttura wannan shi ake cewa networking. Okay, so akwai sauran bayanai da za su zo irin signal da kuma service wanda ba mu kai gari su ba tukuna. Okay, so sai sanin tsarin mulki wato operating systems. Dole ne ka koyi amfani da Linux da kuma yadda Windows yake aiki a ciki da waje. Okay, so anan abin da ake nuna maka shine ya kamata ka san operating systems. Wannan bangaren Windows ne, wannan kuma bangaren Kali Linux ne.
na ce Linux operating systems, wanda su ne suka kunshi Kali Linux, Fedora, wanda wannan kalolin kwamfutoci ne da aka zana su ba dan a yi wasanni ba, a'a sai da a dinga gwada security ko kuma a dinga bada tsaro akan kwamfutoci da muke aiki su ne rayuwar mu da kullum. So idan kana da Kali Linux operating system za ka iya duba ka ga ya matakin tsaron Windows operating system naka yake akan duniyar internet, okay? So sai tsaro, wato security plus kenan. Koyi dabarun kariya, sanin ire-iren hare-hare da ake kaiwa da yadda ake magance su. So idan ka zo bangaren security za ka karanci ya ake tura hare-hare, misali irin phishing attacking, social engineering, ya ake kare kai daga irin wannan kuma attacking din. Ok, so abin da nake so ka fahimta anan shine wannan su ne hanyoyin da za ka bi ka zama security expert. Kana buƙatar fundamentals kamar sanin computer ya take da OS, ya operating system suke aiki, da kuma tsaro. So sai abu na gaba wato coding, wanda insha Allah duk wannan abubuwan da muka lissafa muku a fundamentals da kuma OS haka da security da coding da certificate, insha Allah duk a wannan channel za ku samu idan kuka yi subscription, kuka yi liking, kuka yi sharing, domin bibiyar mu a lokaci-lokaci za ku samu wannan information da ake magana a nan. Okay? So sai coding zaɓi ne kama a ce ya zama ok, so koyi yaren Python aka ce ka koyi coding. So coding wanne za ka yi? Idan aka ce coding shine programming language wanda zai baka dama ka layanta sharuɗa akan computer, wanda computer za ta gane ga sharuɗin da kake so ka ba ma computer ta yi printing. Okay? So aka ce me ya kamata ka yi? Ka koyi Python domin taimakawa wajen sarrafa ayyuka kamar automations kenan. So idan aka ce automations shine abin da zaka tsara ma computer cewa idan mai amfani da ke ce kaza, ke kuma ce kaza, idan ya ce miki kaza, ke kuma ga abin da zaki ce mai. So kamar wannan tsarin wanda zai sa kai baka wurin lokacin da computer take ma wanda yake amfani da wannan abin da ka zana tambaya. Okay? So shi ma za mu zo kan shi insha Allah, za mu fara Python a cikin wannan channel tamu. Okay? So sai takardar shaida wato certificate, samun takardu kamar CompTIA da Security Plus, sai Certified Ethical Hacker wato CEH ko kuma CISSP domin samun aiki. Wannan su ne certificate mafi yawanci da ake amfani da su domin neman aiki idan ka kware a wannan fanni. So ko kana da skills haka, kamfuna suna requirement na certificate wani lokaci su tambaye ka idan kana da certificate ko kuma a ina kai karatu. So wannan su ne shaidu mafi girma da muke da su a cikin wannan zamani. So CompTIA Plus da Security Plus wannan su suke nuna ga bangaren da ka fi kwarewa. Idan kai CEH wato ka kware a bangaren hacking zalla ko kuma Certified Ethical Hacker, so ka kware a cikin hacking. So wannan idan ka nuna wannan certificate shi zai nuna cewa kamfuna sun san da ka yi karatu a wani wuri wanda zai sa su baka aiki a cikin nasu kamfani. Ok, so me ya kamata dan koyo ya sani, wanda yake kallon wannan bidiyo me ya kamata ka sani? A matsayina na wanda zai fara bayani a bidiyo, ok? A matsayinka kamar ni ne nake magana akan abubuwan da ya kamata ku sani anan. So cybersecurity cybersecurity ba hacking bane, ba iya hacking bane kawai, yawancinsa kariya ne. So ana koya maka yadda za ka yi hacking, amma kuma asali a cybersecurity ba hacking ne zalla ba. Ana koya maka yadda za ka kare kanka, yadda za ka kare mutane, yadda za ka kare na'urorinsu ta hanyoyi daban-daban. Ok? So yana buƙatar haƙuri da yawan bincike. So in kana cikin cybersecurity team, kakai tunanin wai ka zo nan umaransi zai koya maka, kuma Oga Fulani zai koya maka, ko kuma Oga Muhammad zai koya maka yadda za ka yi cybersecurity. A'a, kana da buƙatar kai ma ka tashi tsaye ka dinga binciken abubuwan da suke faruwa na rayuwar yau tamu, because ana samun masu muggan tunani dare da rana, kuma ana samun masu tunani wanda zai walwala wannan muggan tunanin. So kai ma ga abaka a baya kamata ka dinga research. Idan wani abu ya fito sabo wanda baka san da shi ba, ka yi research ka gano ga abin da ya fito kuma ga yadda za a magance matsalai. Okay? So babu lokacin da za a ce mutum ya gama koyo, domin kullum sabbin ƙwayoyin cutar kwamfuta wato viruses kenan da hanyoyin sata suna fitowa. Kamar abun da na gama bayani yanzu kenan, kakkai tunanin cewa wai cybersecurity da ka iya kaza da kaza da kaza ka zama cybersecurity expert. A'a, tunda an ce kariya kake bayarwa, kuma masu muggan tunani suna nan suna ta ƙara tashi, za ga cewa dan abu kaɗan mutum zai amfani da shi ya yi tunani wanda zai haifar da wani mugu abu a cikin duniya. So kai kuma ya kamata ka dinga matsa ma kanka solving problems wanda zai sa ka zama up to date, because in baka solving problems ba yadda za a yi a duniyar internet ka ce kai ma wani ne, because sanda kake tunanin abu wani na tunanin abun ya zai juya shi ya dawo da shi abun da zai da amfani.
Okay, so ina tunanin duka anan muka karshen wannan video na ma'anar cybersecurity. Sai ku tare mu a cikin video na gaba a cikin wannan playlist the same time. Insha Allah za mu kawo muku kalmomi masu amfani wanda ya kamata ku sani, wanda wasu su ma kun san su amma ba ku san me suke nufi da yaren Hausa ba. So nauyi na ne in kawo muku bidiyoyi akan yaren Hausa, wanda insha Allah in kana cikin wannan channel ba za ka rasa abubuwan da ya kamata a ci ka rike ba, wanda insha Allah in tafiya ta yi tafiya za mu dinga zana tools damu da kanmu, za mu dinga abubuwa da ya kamata a ce muna yi kamar a makaranta. Okay, so mun gode, ku yi subscription, ku yi liking, ku yi comment domin yana ƙara mana ƙwarin gwiwar kawo muku bidiyoyi masu amfani a wannan channel da kuke gani. Comment da subscription da liking da kuke yi shine yake ƙara mana ƙwarin gwiwa, ba wani abu ba. So idan kai comment ko kuma kai subscription ba zai rage ka da komai ba. Wannan shi zai samu fahimci abubuwan da muke yi muku, kuna fahimta, kuma mu kan mu samu kwanciyar hankalin cewa abubuwan da muke yi mutane suna fahimtar me muke yi. So za ku iya aje mana comment, ku yi tambaya idan abu ya shige muku, ko kuma ga number wayar mu ku tura mana sako kai tsaye. In ma ba ku da number wayar mu, za mu iya aje muku email a description na wannan video, wanda zai sa ku aje mana tambaya abin da ya shige muku. Okay, so mun gode sosai.